shin ya halatta mai yin itikafi ya rika mining ko kuma online trading bisalam a sharuwa lafiya? Kenan ba ma itikafin kake yi ba kenan. Wanda ya zo itikafi ina ruwan shi da harkar abin da ya shafi cryptocurrency. Wanda ya rufe shagon shi a kasuwa ya taho itikafi, wanda ya dauki hutu wurin aiki ya shigo itikafi, wanda yake sai da gwanjo da mai sai da takalma da tela ya ajiye yau itikafi, sai kai ne ka taho da kasuwarka cikin masallaci zaka dinga yin ta. Idan aka bude maka wannan hanyar aka ce zaka yi, kenan shi ma tela yana yin shigowa da keken shi a cikin haraba, in ya ji rima sai ya je dinka sai ya dawo. Kenan mai kasuwanci mai sai da takalma shi ma zai iya zubo su cikin jikka, idan ya ji rima shi ma sai ya je ya yi. I'tikafi wata ibada ce keɓantacciya da ake yin ta a cikin lokaci keɓantacce da yanayi da tsari keɓantacce, wanda tana da lokaci kuma tana da sharuɗa, tana da ladubba. Sharuɗan i'tikafi da ladubbansa suna nan kamar da malaman fiqhu suka rubuta suka ajiye. Hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi bayani akai. Shi i'tikafi malamai da yawa ma jumhur suna gani makaruhi ne ka zo i'tikafi ka riga karatun hadisi ko tauhidi ko tajwidi ko tarihi. Wannan makaruhi ne, ba ma shi ake so ba. Wanda yake i'tikafi ba zai shagaltu da karantarwa ba. Kamar ni yanzu a ce in shigo i'tikafi wannan masallacin, to dole sai dai in sauka daga wannan tafsirin wani ya zo ya ci gaba da yin shi saboda ni ina i'tikafi. To ballantana ma kuma a ce wai kana i'tikafi kuma kana mining. Ai wannan application din on installing din shi zaka yi, ko kuma ka kashe waya ka ajiye ta gida kan ma shi dan ya tira ka kana cikin i'tikafi ka dauko kai mining, ko ka je kai wani trading, ka je kai wani trading business. Wannan ba a yi, babu kyau a cikin i'tikafi. Kana yin wannan ka bata i'tikafin ka. Duk wanda ya mining yana i'tikafi to ya lalata i'tikafin sa, ya tuban mu Allah ta'ala, ya dauko sabuwar niyya, ya dawo ya ci gaba da yi da sabuwar niyya magana i'tikafin sa. Ina fata an fahimci wannan.